Ikon Allah. Wai yanzu saboda tsabar lalacewar mu Madrid saboda mun lalace yanzu wai kamar Real Sociedad su za su dinga kai mu dari. Kamar Real Sociedad. Kai Alaba kake kowa gaba ɗaya ka buɗe zani shiga ake ta inda ake shiga ba ta nan ake fita ba. Ka dawo injury an baka dama a ga wannan ɗinka ka samu ka dawo base level an yi bencin ɗin Rudiger an baka dama amma ka bar baya ta buɗe sai shiga ake ana fita inda aka ga dama. Haba da Allah. Kamar mu Madrid wai a Real Sociedad fa wannan wanda muke zuwa har gidansu mu ragargaje su zo har Bernabeu har muna ci suna farkewa muna ci suna ramawa. Kamar mu Madrid gaskiya akwai gyara gaskiya a san yadda wannan Alaban duk da dai na ga wani labari cewa ma wasanmu da Arsenal ba zai kasance a phase 11 ba dama ai bai ma cancanci ma kasancewa phase ko da ma yayi kokari a wannan wasan da Real Sociedad bai ma cancanci ya kasance a wannan wurin ba wannan maganar. Yauwa yanzu dai tunda wannan Federico ya tafi injury yauwa mai Adiba shine bayan nan Raul Asensio number 2 ko Lucas B ni a Champions League ban yarda da shi ba. Raul Asensio number 2 Tchouaméni da Antonio Rudiger a tsakiya sai a sa muna Fran Garcia idan Mendy bai dawo ba. Shi kanshi Aubameyang duk da yayi kokari amma ban so ya kasance a wannan number. Yauwa in dai a Champions ne bana buƙatar wannan zubin dan gaskiya ba zai kai mu ga tudun mun tsira ba. Wannan shine wallan duk da dai an samu ticket. Kun ga wannan yaron Arda Güler wallahi kaga Ancelotti wannan yaron wallahi in wasu club ne ba za su wannan yaron ba yaron yaddawa bane. Shi yasa na so ina daga cikin wanda suka so Modric ya kwashe kayan shi ya ƙara gaba saboda yaron nan ya taso ya samu wuri amma ya wani kai yiwu shi sai ya ƙara shekara guda duk da shi ma dai yana ta legend ne yana abu amma dai ƙananu yara wallahi wannan Arda Güler wannan yaron in yana samun time wallahi yaron nan ba ƙaramin yaro bane muke da wallahi shine maganan gaskiya amma abun da bai kamata ba a ce kamar mu Madrid wai mu tsaya wai har Real Sociedad tana kuma a cikin gidanmu wai har tana rike mu a hakan za mu je mu haɗu da Arsenal wannan Alaban ka a ƙara sa shi a in dai irin haka zai kau a sai da shi kawai gaskiya a sai da shi wannan shine ni nawa ra'ayin gaskiya haba da Allah minti har wajen 100 da wani abu kamar mu Real Sociedad za su